A yau bidiyon mu na yau shine zan gwada mana yadda mutum zai yi swapping coins a cikin remitano exchange. So idan wannan shine karanka na farko na ziyara wannan channel namu, please kai subscribing ka taba ƙararrawa domin samun sababbin videos din mu da zarar mun dora. So idan ka shigo kamar yadda kuke gani wannan shine remitano exchange, sai ka zo ka taba kai. Okay, so idan ya kawo ka zai shigo da kai nan. Idan ya shigo da kai nan kuna ganin gashi nan na farko home, sai wannan P2P, sai wannan swap, sai wannan wallet ɗinka shine abin da kake da shi. So kai da yake za ka yi swapping ne, za ka sayar da misali ka yi mining ɗin renec, kana so ka sayar da wani abu, ko kuma kana so ka saya, ka yi deposit ɗin kuɗi, ko kuma an turo ma USDT kana so ka sayi a wato renec, sai ka zo nan inda aka rubuta swap gashi nan daga middle, sai ka taɓa. So idan ka taɓa wannan swap ɗin zai kawo ka nan. So kamar yadda kuke gani yanzu ina da available balance 38.5 renec haka. So idan kana so ka sayar da shi a market price ne, ma'ana yadda kasuwar take a yanzu, so za ku gan shi gashi yana reading 735 point something POS. So kamar yadda kuke gani nan muna da two option wanda za ka yi choosing ɗaya daga cikin su ne. So idan kana so ka sayar da shi misali a wannan rating ɗin da yake na 735.33 naira, wato NGN kudin mu local currency naira kenan. So duk guda renec guda ɗaya haka yake 737. So idan kana so misali ka sayar da shi a market price, sai ka zo kawai ka danna swap gashi nan, wato buy NGN. Idan kuma kana so ka saita price ɗinka ne, sai ka zo nan inda aka rubuta set your price gashi nan, sai ka taba misali. So idan ka taba yanzu misali yana rating a duk guda ɗaya yana 735, sai ka zo ka taba misali, sai ka sa misali, sai ka ce 738 kake so ka sayar da shi, ko kuma 800, sai ka zo ka saita. Idan ka saita sai ka zo ka danna buy. So idan ya kai wannan matakin kawai zai sayar ma, ko kana cikin kasuwar ko baka cikin kasuwar zai sayar ma. So da yake ni kawai zan bi market price ne, domin yanzu nake da buƙatar sayar da shi, sai ka zo kawai nan inda market price gashi nan, wato option 1 gashi nan. So na taɓa market price. Idan kana so ka tsakuri wani abu ne misali, bari na yi clear. Idan kana so ka ɗibi wani abu daga cikin wannan 38.8 renec, kana so misali ka ɗibi wani abu daga ciki ka sai suwa, let's assume ka ce maybe kila kana buƙatar ka sai da guda 5. So sai ka zo nan inda an rubuta gashi nan 00, sai ka taɓa 5. So za ka ga price ko nawa kwara bai za su baka gashi nan 3,587. So da yake ni kawai duka zan sayar da shi, sai kawai in zo in taɓa wannan max ɗin. So idan mutum ba duka zai sayar da shi ba, sai ka taɓa ko amount ɗin nawa kake so ka sayar da shi. Misali kana da 200 renec, sai ka sa kana so ka sayar da 100, sai ka sa 100, zai baka ko nawa ya kama gashi nan kuna gani 71,780. So da yake ni available balance ina wanda nake da shi yanzu 38 ne. So kun gani gashi nan nayi max ɗin shi gaba ɗaya, komi ya hau. So sai in zo gashi nan kuna gani ina da 37.6 naira, sai in zo in swapping kawai, in danna swap. Kuna gani ƙasa ma yake yi. To ina danna wannan buy, sai zai kawo ni nan. Idan ya kawo ni nan sai in taɓa confirm. So kamar yadda kuke gani zai yi swapping kawai. Bari mu jira shi ya gama. Kuna ganin gashi nan rubuta swap order is been processed. So da ya gama wannan processing kawai zai sayar ma. Yanzu zai sayar min saboda ni automatic market price na saya kawai. Okay, so yanzu kamar yadda kuke gani order ta yi clear, sun riga da sun sayar min. Yanzu ina da wannan NGN ne, ina da wannan kuɗin na Najeriya, ban da wannan renec, domin na sayar da duka balance ina da a ciki. So sai ka zo ka taɓa haka misali, ka danna wannan abun na tsakiya. So sai renec ɗin ya dawo ƙasa, shi kuma wancan ya dawo ƙasa. Idan misali kana so ka yi swapping ɗin renec ne, wannan ina baku example ne, kowane coin za ka sayar, ko da bitcoin ne ko kuma wani irin coin ne za ka sayar, haka za ka zo. So sai ka zo nan misali kana da wannan naira ɗin, idan ka shiga, idan ka taɓa, so kuna gani wannan shine naira, wannan renec, wannan kuma BTC wato bitcoin, wannan ETH, wannan kuma USDT. So duk wanda kake so ga sunan coins dai Bridget, kowane kala akwai ciki wanda duk kake da. So sai ka zo misali kana so ka yi swapping ɗin wannan dollar, kai swapping ɗin wannan kuɗin naka na Najeriya zuwa dala, sai ka zo ka taɓa kan
dala din. So yanzu kuna ganin gashi nan dala din ya hau kai sama. So kuma kai baka da renec, misali kana da naira ne, sai ka zo ka daga kasan nan sai ka taba kan shi. So idan ka taba kan shi, kuna ganin wannan shine NGN, wato kudin mu na Najeriya, sai ka taba. So idan ka taba misali, so kun ga yanzu muna da wannan NGN kudin Najeriya, amma bamu da USDT. Sai ka zo nan daga tsakiya gashi nan wannan aro guda biyu, sai ka taba kai. Idan ka taba kan shi, so za ku ga ga muna da 27,713, sai ka zo ka taba max. Idan duka kake so ka sayar na dala, so za ku ga bamu gashi nan 37.8 dala zai bamu. Kawai kana danna buy kamar yadda mun kai da baya, so zai sayar ma. So idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, please ku subscribe, ku taba mana ƙararrawa domin samun sababbin videos din mu da zarar mun daura.